amma ni ne na san babu wanda ya ja wannan masifar in ba Rabi'u ba. Allah na roƙe ka Allah ka tsine wa Rabi'u albarka, ya cuce mu wallahi. Kenan duk cikin ku ba mai cewa amin saboda kawai na tsine wa tsinan ne? Shi da kowa ka sun kuyar da kai? Amin umma. Shikenan. Amin umma. Saboda haka ni abin da nake so kawai da gare ku shine ku yarda da ni. Idan shaida nake da bukata ku zama shaidata. Idan ko tsiya na shuka to ku zuba mata taki. Idan kuka ga na dama wani munafurci ku watsa masa sukari. Insha Allah wannan shi ne da bukata daga gare ku. Insha Allah baba. Alaska ya faɗa muku cewar akwai wasu kuɗi da na tara wanda duk wanda Allah ya kawo fitarsa daga gidan nan in ya je waje na shirya akwai wata miliyan 2 da za a bashi. Matukar kina tare da ni to kina tare da farin ciki na har abada. Kawai dai kuskuren ku shine kun ki ku aminta da tunanina ne, sannan kuna yanke hukunci ba tare da ni na sani ba. Saboda haka daga yau kada wanda ya ƙara sake yanke hukunci ba tare da an sanar da ni. Daga yau mun baka wuka mun baka nama, ka yanki inda kake so a yadda kake so a kuma lokacin da kake so. Umma, kin yi endorsing statement din nan? Me hakan yake nufi Ali? Umma yana nufin kin amince da abin da Hajara ta ce? Babu yadda na iya. Dole in amince da hakan. Tunda yanzu ba ni da kaman Ali. Rayuwa kadara ce kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu zamani soyayya min tafiyar mashi. Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi.